أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Laraba 5 ga watan 5 shekaran 2021 wanda ya yi daidai da 23 ga watan Ramadan shekaran 1442 a yayin da muke gabatar da tafsirin Ramadan a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai yawan albarka, ƙungiyar kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ahlul baiti da sahabban da suka bi manzon Allah suka bi ahlul baiti, ƙungiyar haɗa kan al'umman musulmi ƙarƙashin ahlul baiti, Safinatun Najati Foundation Asnaf. Kamar yadda kuka sani muna cikin bayani game da yanda malamai magabata, malamai waɗanda malamanmu suka ce su ake bi da su ake koyi, to muna bayanin yanda suke ɗago hadisan da suka nuna darajan Abubakar ko wata falala tashi ɗaya bayan ɗaya suna rusawa. Suna faɗin hanyoyin da hadisan suka biyo ba masu kyau ba ne, ƙarya aka yi domin kawai a ƙirƙiro ma Abubakar matsayi, wanda hakan kuma ya cutar da addinin musulunci, ya cutar da al'umman musulmi, an sa musulmi sun yi imani da abin da ba haka ba, kuma sun kasa sanin wanda ya kamata su yi imani da su, mana ahlul baiti. Sanadiyan waɗannan hadisai na ƙarya, kowa na ganin Abubakar ya fi kowa, Abubakar Siddiƙi ne, halifa ne, wane ne, duk dai gashi nan dai hadisin ɗaya bayan ɗaya, malamai magabatan gashi muna gaya muku littafansu da juz'i da shafi yanda suke ta ƙaryata hadisan da kansu su manyan malaman magabata, cewa waɗannan hadisai duk ƙirƙira ne. To duk hadisai da muke ta kawowa dai har yanzu ba mu ga guda ɗaya ba wanda malamai suka bari akan kafan shi, duk sun kada su, sun rusa hadisan. Da haka yana da kyau a ji tsoron Allah, a san cewa an cuci manzan Allah, an cuci gidan manzan Allah bayan rasuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an canza komai na manzan Allah. Duk falalan da annabi ya faɗa game da ahlul baiti an canza su, an ba su Abubakar da Umar da Usman da sauran sahabbai wa'yansu, sai dai ‘yan kaɗan da Allah ya tsiratar da su a cikin sahabban. Yau dai ga wani hadisi na falalan Abubakar ne shi ma, hadisi ne fi mushawaratin Nabi sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakrin, inda aka ce wai Allah ya yi ma annabi umarni ya rinka shawara da Abubakar, mana duk abin da zai yi shawara da Abubakar an ce umarni ne daga Allah. Ga yanda hadisin yake, an Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Amrin zai zama kenan, an Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi Kala ya ce, amma nan sun rubuta Abdullahi ibn Umar a littafin Ibn al-Asi, amma na ganin ya kamata ya zama Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi. Kala ya ce, Samitu Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙul, ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa, Atani Jibra'ilu alaihi salam, ya ce mala'ika Jibrilu ya zo mini, an ce in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, faƙala sai ya ce, ya Muhammad, ya kai Muhammad,
inna Allah tabaraka wa ta'ala amaraka an tastashira Aba Bakrin, Allah haƙiƙa Allah mai girma da ɗaukaka yana umurtanka ka rinƙa shawartan Abubakar, ma'ana in zai yi abu ya nemi shawaran shi Abubakar. To, shi Abubakar shawaran shi aka ci a nema, shi Umar kuma shi sai ya faɗa ne sannan Allah ya saukar ma annabi da aya, sai ya ba Allah umarni ya saukar da aya akan abu kaza sannan Allah ya saukar da aya. Har yana makansa kirari shi ya dace a wurare kaza a inda maganansa Allah ya biya saukar ma annabi da Ƙur'ani da waɗansu ayoyi. To, shi Abubakar dai gashi an ce annabi ya ce, mala'ika Jibrilu ya zo ya sanar da shi cewa Allah mai girma da ɗaukaka yana yi masa umarni da ya rinka neman shawaran Abubakar. Wannan hadisin Tamamu ya ruwaito shi a cikin fawa'id ɗinsa, haka Abu Sa'idun Naqash sun ruwaito shi a Riyadun Nadra. Na Tabari ya zo a ciki a juz'i na 2 shafi na 66 hadisi na 483, sannan ya zo a cikin alfawa'idu tamam kamar yadda na faɗa na ibnu alfawa'id na tamam ibnu Muhammad ibn Abdullahi Razi a juz'i na 2 shafi na shafi na 1478 ya zo a cikin Jami'ul Ahadis na Imamu Sayyuti juz'i na 1 shafi na 78 hadisi na 374. To wayannan manyan malaman duk sun ruwaito wannan hadisi na cewa mala'ika Jibrilu ya zo ya samu annabi, Allah ya aiko shi gurin annabi cewa ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya rinka neman shawaran Abubakar a koda yaushe. To, wannan hadisi ba tare da an ɓata lokaci ba, qala zahabi fil mizani, imamu zahabi ya kawo a cikin mizanul i'tidali, ya ce Muhammad bin Abdurrahman bin Gazawan cikin urwat na hadisin. To shi wannan Muhammad bin Abdurrahman bin Gazawan rawa anhu ta'ifatun akhiruhum mautan al-mahamili. To jama'a da yawa sun karɓo hadisi daga gare shi, shi Muhammad bin Abdurrahman bin Gazawan ɗin, wanda ya mutu ma a ƙarshen masu karɓo hadisi a gurin shi, na ƙarshen mutuwansu shi ne wannan al-muhamili. To ƙala Daraqutni wa ghayruhu, to shi wannan wanda ya karɓo wannan hadisi na mala'ika Jibrilu ya zo ya ce Allah ya ce ma annabi ya rinka karɓan shawaran Abubakar, ya rinka shawara da Abubakar. To Ad-Daraqutni, Imamu Sayyuti ya ce Ad-Daraqutni da wasunsa cikin magabatan malamai sun ce kana yadha'ul hadis, mai kirkiro hadisai ne. Wannan ma kirkiro shi yayi, don haka mai kirkiro hadisai ne, shi sana'an shi kenan. Saboda bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu wasu daga cikin sahabbai waɗanda suka yi ta ƙirƙiro hadisai na ƙarya suna jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma wanda ya fara a cikin sahabbai gaba ɗaya da suka yi haka shine shi Abubakar. Shi fara ƙirƙiro hadisin abin nan, nahnu ma'asharul anbiya'i la nuwarras ma tarakna sadaqatun. Wai annabi ya ce mu jama'an annabawa ba a gadon mu, abinda muka bari sadaka ne. To shi fara kirkiro wannan hadisin da ko wanda bai karatu ba in aka bashi labarin yanda abin ya faru ya san hadisin ƙarya ne kawai. Bai wannan zagi ne ga annabi ya ki karantar da
gidansa da za su gaje shi, ya ƙi karantar da su ilimin gado sai ya je karantar da wasu a waje, sai ya rasu abu ya zama rigima. Ko kai za ka yi haka, kai da kake sukan annabi akan wannan lamari, kai da ka goyi bayan Abubakar cewa hadisin na gaskiya ne, kai za ka yi haka? To Abubakar shi ya fara ƙirƙiro hadisai na ƙarya ya jingina ma annabi, to an samu wasu sahabbai da suka biyo baya suka ci gaba da haka. Sannan a ƙarni na uku kuma to abin ya zo ya wargaje gaba ɗaya, sai ya zama ma gasa yanda larabawa na da, larabawan farko kafin zuwan musulunci suke alfahari da a zo a yi taro, a zo a taru a yi shi'ir, kowane sha'iri ya zo ya yi shi'ir ya nuna gwanintansa na magana, hikimarsa da fasaharsa da balaga a yaba mishi. To haka suka mai da ƙirƙiro hadisi gasa. Abin nan akwai wani Abdulkarim ibn Abil Auja a zamanin Khalifa al-Mahdi da aka kama shi, mana cikin masu ƙirƙiro sana'an ƙirƙiro hadisai na ƙarya a jingina ma annabi. Da aka kama shi, al-Mahdi ya ce a kashe shi. Wani abin nan khalifa ne na gani na Banu Abbas ko, ya ce a kashe shi. Da aka zo za a kashe shi, ya ce yana da jawabi kafin a kashe shi. Ya ce ko yanzu kun kashe ni, ya ce aikin banza ne. Ya ce saboda akwai hadisai 4,000 da na ƙirƙira, kuma na riga na watsa shi a cikin musulmi gaba ɗaya sun haddace shi, kuma ya riga ya shige cikin sauran hadisai ba iya gano su. Shi kaɗai ya ƙirƙiro 4,000. Hadisi ɗaɗɗaya 4,000 mutum ɗaya ya ƙirƙiro. Abdulkarim ibn Abil Auja. Sannan suna nan da yawa ire-irensu, amma Abubakar shi ya fara. Sannan abun ya zo ya yi tsanani zamanin Mu'awiya, za mu gani zamanin Mu'awiya ya zo ya yi tsanani bayan Abubakar ya ƙirƙiro wasu sabbai sun biyo. Sannan zamanin Banu Umayya, Mu'awiya ya sa aka yi ta kamfanin ƙirƙiro hadisai ya kafa. Aka dinga ƙirƙiro hadisai har kenan ya tafi, har zuwa yau ɗin nan malaman nan ba su daina ƙirƙiro hadisi ba. Saboda za su ga hadisi su tabbata wannan hadisi ya ci karo da Ƙur'ani, ya ci karo da yanda ya kamata annabi ya kasance, amma duk da haka sai su ta yakin kare wannan hadisi. Wasu ma su je su hau minbari ma su ƙirƙiro ƙarya daga ji kasan wannan tatsuniya ne don kare Abubakar ko Umar ko Usman, don a fifita su akan ahlul baiti ko a fifita su ma akan manzon Allah da kanshi, waliyazu billah. To shi wannan Muhammad ibn Abdurrahman ibn Gazawan ɗin nan dai an san shi sana'arsa ne, kana ya za'ul hadis, mai ƙirƙiro hadisi ne. To kun ga hadisin Allah ya aiko Jibrilu a gaya ma annabi ya rinka shawara da Abubakar, wannan hadisi rusasshe ne. Sannan waƙala ibnu Adi, shi kuma ibnu Adi ya ce lahu an sikatin nasi bawatil, ya kawo hadisai da yawa na ƙarya kuma daga mutanen kirki. Mana sai ya ƙirƙiro hadisai da yawa na ƙarya, amma sai ce in ji wani kuma ƙarya yake yi. To da wani ya je in ji wani nan kuma ya san mutumin kirki ne, wani sai yadda da hadisin. Shi ba zai san cewa ƙarya wannan ɗin ya yi ma wancan wani na sama ba. To suna kawo hadisai irin wannan. Sai a samu wani mutumin kirki wanda jama'a sun yarda da shi, sai a ce shi ya ce mala'ika ya ce annabi ya ringa karɓar shawaran Abubakar, ya ce kaza, ya ce Abubakar na da matsayi kaza, ya ce Umaru kaza ne, ya ce sahabiwa ne kaza ne. To da an jingina ma wasu can na sama wanda an yarda da su, sai kawai malamai su ce wannan hadisin mai kyau ne. To sai irin wa'annan nukat, wa'annan abin nan masu aljurhu wa ta'dil, wa'anda za su shiga da zurfi su tono asalin hadisin su buge shi. Allah ya sawaka. To wannan matukun Allah ya ce
manzon Allah ya rinka karɓan shawaran Abubakar. To, idan bari mu kawo wani bayani a nan sai mu gani za ka san an zagi manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama da wannan hadisi. To, akwai a ranar yakin ranar Badar, bari man karanto ranar Badar, manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya nemi shawaran sahabbai, gaba ɗaya ya jefa musu shawara, ku bani shawara akan kaza. Sai Abubakar ya ba annabi shawara, sai annabi ya kau da kai. Bai son ya ji maganan Abubakar ɗin, ya kau da kai. Yanzu Allah zai ce Jibrilu ya zo ya gaya ma annabi ya rinka shawara da Abubakar, kuma Abubakar ɗin na ya ba annabi shawara, annabi ya kau da kai. Annabi ya taɓa saba ma umarnin Ubangiji? Ya kau da kai. Umar yana ganin kila Abubakar ne kawai, shi ma ya bada shawara, sai annabi ya kau da kai, shi ma bai son ya ji shawaran shi. Ya ƙi shawara Abubakar, ya ƙi shawaran Umaru. To bari dai ku ji, kar ku ce ni ne na ƙirƙiro, kar ku jefa ni cikin masu ƙirƙiro hadisan. Mu karanta muke, ba mu yi ƙirƙiro ba, gashi ya zo a cikin Masnadul Imamu Ahmad bin Hanbali a juz'i na 3 shafi na 257. Rawa bi sanadihi ya ruwaito da isnadi mai kaman haka an Anas ibn Maliki anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shawara cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi shawara haisu balagahu iqbalu Abi Sufyan, yayin da labarin gabatowan Abu Sufyan ya iso gare shi, cewa gafa Abu Sufyan ya gabato, kun san shi ne sanadiyan yakin Badar, gafa Abu Sufyan fa ya gabato da runduna, ƙala ya ce shi Anas ibn Malik kenan, ya ce fatakallama Abu Bakarin fa'arada anhu, sai Abubakar ya yi magana, ya manzo Allah ya kamata a yi kaza, sai annabi ya kau da kai bai saurare shi ba. Summa takallama Umaru, Ahmadu bin Hanbali fa imamu ahlus sunna, shugaban ahlus sunna na duk duniya na farko har zuwa ƙarshe, shi ke wannan magana. Abubakar ya ba da shawara, annabi yaƙi, sun matakallama Umaru, sannan Umaru ya yi magana ya ce, ya manzo Allah, ni kuma na gani ya kamata ya kaza, fa'arada anhu, manzo Allah ya kau da kai, bai saurare shi ba. Faƙala Sa'ad ibn Ubada, sai Sa'ad ibn Ubada ya ce, shugaban abin nan ansar ɗin nan, sai shi ya ce, iyana yuridu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ce kai mu fa manzo Allah ke nufi mu ba da shawara fa, tunda Abubakar ya ba da shawara yaƙi, ya ma kau da kai ne ma maganan ba ta da daɗi. Umar ya ba da shawara, annabi ya kau da kai, sai Sa'ad ibn Ubada ansari, shugaban ansar ɗin nan, wanda Sayyidina Umar ya kashe saboda yaƙi goyon bayan juyin mulkin da suka yi ma gidan annabi, to sai ya ce ma jama'ansa ansar, iyana yuridu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu fa annabi ke nufi fa da ku bani shawaran nan, da mu yake yi, wallazi nafsi biyadihi law amartana an nukhida hal bihar, na rantse da wanda numfashi na ke hannunsa, in ka umurce mu keta teku da iyo, lakhdannaha, za mu keta ta da iyo. Ta haka dai ya yi abin nan, shi ya yi bayani. To, fana daba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasa da Sa'ad ibn Ubada ya ba da shawara, fana daba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasa, sai manzo Allah ya shirya jama'ansa, ya shirya sojojin shi. Kun san ce har ma shirin sojojin yaƙi annabi bai iya ba, wai ya je ya shirya mutane ya aje su a wani rami, sai wane ne a cikin sahabbai ya ce, ya manzo Allah, tsayuwan wannan ra'ayinka ne ko umarni ne daga Allah? Sai ce ra'ayina ne, sai ce to mu bannan mun tsaya nan ba kyau, za su jin mana. Sannan annabi ya ce to ina ya dace mu je, sai nuna ma annabi, sai aka je gurin,
ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba al'umma annabi, ku tausaya ma annabin mana. Kai, kenan sai manzo Allah ya shirya sojojin ya shirya yakin shi, kuma kun gani dole ne kawai su kirkiro hadisai cewa annabi na karban shawaran Abubakar ne, Jibrilu ne ma ya zo ya sanar a rinka karban shawaran Abubakar, kuma Abubakar shi ke kaza, saboda idan ka ɗaure malaman nan su gaya maka yaƙi ɗaya tak da Abubakar ya yi wani jarunta a ciki, wallahi ba za a kwance su ba. Su ce mini ba haka ba ne in musu wata tambaya. In dai ka ɗaure su ka ce a gaya maka yaƙi ɗaya tak wanda Abubakar ya jarunta a ciki, ba za su kwantu ba, ko Umar. Ka ce malaman nan su gaya maka kafiri ɗaya tak da Umar ya taɓa kashewa a gurin yaƙi, wallahi in ka ɗaure su ba za su kwantu ba. Mutum ɗaya, shi sai ana gida ne a gaban manzo Allah, wani ya zo yi wani abu na laifi ko kuskure, ce manzo Allah kai mini umuni inda kiwiyansa, wato ya kashe shi. Annabi ya ce a kyale shi. Shi sai ana zaune a gida, kuma ya sa annabi ba zai ce kashe shi ba. In ba ka ban an bashi da wancan ba wani kai. Gari dai ba nan za mu ba. Kenan dai sai manzo Allah ya shirya sojojin yakinsa, don mu gaskiya za mu fito da kowane irin bayani a fili don kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani ɓoye-ɓoyen shi yasa aka maida manzon Allah kaman ba manzon Allah ba, aka maida shi wani tututu misali. Da haka za mu faɗi abin yanda yake don a gane manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya shirya sojojinsa, fantalaku hatta nazalu badaran, har suka isa Badar, shikenan aka yi yaƙi. To yanzu idan za mu iya tambaya, shi manzo Allah ya ƙi bin umarnin Allah kenan, an ce rinka karɓan shawaran Abubakar, kuma gashi Abubakar ya bada shawara yaƙi, bai ma ce Abubakar shawaran ka ba ta yi ba, kawai kau da kai yayi. Sai Umar ya ga tun da an kau da kai an ƙi sauraron Abubakar, bari shi ya faɗa, shi ma da ya faɗa annabi ya kau da kai. Da Sa'ad ibn Ubada ya ga haka ya ce, to mu annabi ke nufi da mu ba a bada shawara ɗin nan, sai ya yi magana. Kuma yana magana annabi sai ya karɓa kawai, sai ya shirya mutane ya ce ku zo mu je. Ashe kun ga wannan hadisi rusasshe ne, ko da malamai ba su ce rusasshe ba ne, balle ma gashi sun faɗa, sun kawo ma wanda ya kawo hadisin ma sana'an shi ke ya zauna kirkiro hadisi, ba a karbi hadisin ba. To, har yanzu dai Imamu Ahmad bin Hanbali Ahmad bin Hanbali har yanzu ya ruwaito a cikin masnadinsa a juzi na 1 shafi na 155 bi sanadihi an rubai an aliyin alaihi salam kala ja annabi sallallahu alaihi wasallam unasun min quraishin faqalu ya muhammad. To ga wani Ahmad bin Hanbali har yanzu ya ruwaito a cikin masnadinsa a wannan juz'i na 1 shafi na 155 din nan, da isnadinsa zuwa rubu'i an aliyin alaihi salam, daga sayyidina Ali alaihi salam, kala ya ce ja annabiya sallallahu alaihi wa sallama unasun min quraishin, wasu jama'a daga cikin Qurayshawa sun zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, faƙalu sai suka ce ya Muhammad ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, inna jiranuka wa hulafa'uka, mu maƙwabtanka ne kuma a hulafa naka, ma'ana abokan alƙawari naka, wa'yanda in an kawo mana yaƙi za mu taru mu yi, in an kawo muku za mu taru mu yi. To, wa inna nasan min abidana qad atauka laysa bihim ragabatun fid dini wala ragabatun fil fikihi. Suka ce ma manzo Allah sallallahu alaihi ya Muhammad, wato Qurayshawa ne kafirai a lokacin,
suka zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ce, ya kai Muhammad, wasu jama'a, wasu bayinmu sun gudo zuwa gare ka, ba su san ba wai sun gudo gurinka don kwaɗayin addini ba ne, ba sun gudo zuwa gare ka don su yi karatu ba ne, a'a, inna ma farru min diya'ina sun gudo ne daga abin nan gonakanmu, aiki ne ba su son yi, wa amwalina sun gudo ne kuma daga dukiyoyinmu, mana ba su son su tsaya su yi aiki, farduduhum ilaina, ka koro su dawo zuwa gare mu, suka roƙi manzon Allah ya koro wa'yannan bayin Allah da suka gudo zuwa gurin manzon Allah suka musulunta. To, Qurayshawan na son manzon Allah ya kore su koma, wai ba addini ya kawo su ba, sun yi gudun aiki ne. Faƙala li Abi Bakarin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abubakar, ma ta ƙulu, Abubakar me za ka ce? Ƙala sai ce, sadaku, sun yi gaskiya a kore su. Don gani yanzu irin wannan ne Jibrilu, Allah zai aiko Jibrilu a zuwa gaya ma annabi ya dinga bin shawaran shi. Jama'a, ku ji tsoron Allah dai, ku ji tsoron Allah, Allah sai ya yi shari'a tsakanin malaman nan da manzon Allah ranar kiyama. Saboda kun sa ana kallon manzon Allah wani iri, wanda ko sakare cikin mutane ba zai yi abin da kuke ɗora ma annabi ba. Allah ba zai bar ku ba. Faƙala li Abi Bakr ma ta ƙulu, sai ce ma Abubakar me za ka ce? Ƙala sai Abubakar ce, sadaku, ƙure kafiran nan sun yi gaskiya, a kori wayannan da suka musuluntan su koma gurinsu, innahum jiranuka wa khulafa'uka, saboda wayannan kafiran da suka zo maƙwabtanka ne kuma khulafa ɗinka ne. Ƙala, wato hulafa mara ɗigo, khulafa shine na halifofi, hulafa. Mutum yana iya in ka zo bako a gari ka ce kai ne abin na halif ɗin abin ɗina, mana duk wanda ya taso zai cutar da kai shi zai tsaya maka. To larabawa suna wannan, to sai Abubakar ya ce a kori wayannan da suka musulunta su koma gun kafiran nan sun yi gaskiya, saboda ai kafiran nan maƙwautanka ne kuma hulafa ɗinka ne. Ƙala sai ya ce, fataghayyara wajuhun nabi sallallahu alaihi wasallam, take fiskan manzon Allah ya canza da Abubakar ya faɗi wannan magana. Mutane sun gudo daga kafirai sun zo sun musulunta, sannan mutane su biyo su cewa ba gaskiya suke yi ba, sun yi gudun aiki ne. Kuma Abubakar ya ce a kore su koma kafirci. A goyi bayan kafirai a kori musulmi su koma kafirci, to wannan ya ɓata manzon Allah rai, sai manzon Allah ya ɗaure fiska ya ɓata rai, bai yarda da magana Abubakar ba. To yanzu ya saba ma Allah kenan, kun ce Allah ya turo Jibrilu ya ce annabi ya rinka neman shawara Abubakar. Hai, sun maƙala li Umar, sannan sai ya ce, kun ga daga nan ma za ka gane, to shi kenan dai, sun maƙala li Umar, sannan manzo Allah ya ce ma Umar, mata ƙulu, to kai me za ka ce? To, in ban da abin nan, tun da kaga Abubakar ya ce a goyi bayan kafiran nan, a kori musulman nan da bayin nan da suka musulunta a kore su, to tun da ka ji Abubakar ya faɗa annabi bai ji daɗi ba har ya nuna ɓacin ransa, ko kai Umar kenan ko? Tun da ka ji ga annabi ya ɓata rai bai ji daɗi ba, to yanzu ku duba sun maƙala li Umar. Sai manzo Allah ya ce ma Umar, mata ƙulu, kai kuma me za ka ce? Ƙala sadaku, ya ce sun yi gaskiya, kafirai sun yi gaskiya, a kori musulman. Ya maimaita irin abin da Abubakar ya faɗa, kuma ya ga annabi ya ɓata rai a kan na Abubakar. Kuma wayannan mutane su ne suke da hankali kenan da zaka annabi zai abin nan, Umar ɗin nan yanzu yana da hankalin da sai ya yi magana Allah ya saukan ma annabi aya. Gaskiya kun cuce mu da kuka ƙi fitowa ku ce Abubakar da Umar ɗin nan su ne annabawanku. Da duk wannan maganganun ma mu ba za mu yi ba, kawai mu ba ku je ku yi ta fama da annabawan naku, mu riƙe namu annabi Muhammadu
in kun taɓa shi mu ce ku koma ku riƙe annabawan ku ban mana namu annabin. To amma kun ƙi yadda kuna nan kuna cin mutuncin annabi kuma kun ce shi ne annabinku, wannan abu da ban mamaki. Sun maƙala ile Umar ko kaifa Umaru ya ce sadaku, kafiran sun yi gaskiya, innahum jiranuka wa hulafa'uka, wai sai ya maimaita abinda Abubakar ya faɗa ran annabi ya ɓaci, sai Umar ya maimaita shi daidai da daidai. Bai ma ɗan hikima ɗan canza wani kalma a ciki ba ma, shi kenan dai fata ga yara waje nabi sana, shi ma annabi ya fushi da shi. To, warawahun nasa'i, banda Ahmad bin Hanbali, imamun nasa'i ya ruwaito wannan hadisi, aidan shi ma a cikin khasa'is ɗinsa. A shafi na 11 a wanda a riwayansa ƙarshen nashi riwayan akwai faƙala sun maƙala yanin nabi sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya ce, mana da ya ce Abubakar mai ka gani, ya ce a mayar musu da wanda suka zo ɗin suka musulunta, a mayar makafiran. Annabi ya ɓata rai. Umar fa shi ma ya faɗi haka, sai manzon Allah ya ɓata rai, sai ce ya ma'ashara Quraishin, ya ku jama'an Qurayshawa, wallahi na rantse da Allah in ji annabi, la yab'asanna Allahu alaikum rajulan minkum, wallahi Allah zai tada wani mutum a cikinku, imtahana Allahu qalbahu lil iman, Allah ya cika zuciyarsa da imani, Allah ya jarabci zuciyarsa da imani, fa yadribukum ala dini, zai yaƙe ku akan wannan addini, aw yadribu ba'dakum, ko kuma zai yaƙi shashinku. Ƙala Abubakrin, to yanzu ku ji, yanzu za a so a san wane ne wannan bawan Allah da annabi ke nufi cewa Allah zai ɗaga shi, shi ma ba ƙureshe ne, Allah zai ɗaga shi zai yaƙi ƙureshawa akan wannan addini, amma ga siffansa shi kan Allah ya jarabci zuciyarsa da imani, mana zuciyarsa cike take da imani, babu wani sarari da ya rage wanda babu imani, zuciyar ta cike fam da imani. Wane ne? Ƙala Abubakar, ana huwa ya Rasulallah, ya manzo Allah ni ne? Inna lillahi abin tausayi, abin tausayi, abin tausayi. Abin da zai sa kawai ba za su baka tausayi ba, da gangan suke yi, ba rashin sani ba ne, sun san abin da suke, duk abin da suka yi manzo Allah wallahi da saninsu, sun sani sarai, suna da wata manufa ne a gaba kuma sun cimma manufar. To, ƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce, ana huwa ya Rasulallah, ni ne mutumin wanda zuciyar shi ke cike da imani? Ƙala la, ya ce, ba kai ba ne. To, malamai masu ƙaryata annabi, zuciyan Abubakar yana ƙuna ko yana kama wuta ne, ko hantan shi ne saboda tsananin imani ne, ko tsananin son annabi shi ne da imanin. To, annabi ya ce ba shi ba ne. Kuma wani lokaci kuma ma sai a kawo Umar ya fi Abubakar ma imani. Wai don dai in aka zo neman ma Abubakar matsayi sai a soki mutuncin annabi. In an zo neman ma Umar matsayi sai a soki mutuncin manzalla, a soke na Abubakar din ma shi ma. In an zo neman ma Usman duk sai a rusa sauran. Ba ku ga karatun jiya ba? Manzalla sallallahu alaihi wasallam an ce wai ya ce in an je aljanna kowane annabi akwai abokin zaman shi, ni abokin zama na aljanna shine Abubakar. Kuma an je gaba manzo Allah yana gaya ma Aisha, ya ce ni abokin zama ya ce abokin zaman Abubakar aljanna shine annabi Ibrahim, ni abokin zama na shine Usman. Ba ya riga ya ce Abubakar ne ba, kuma ya tura Abubakar ya sa Usman. Kaga an rusa Abubakar saboda shi Usman shi kuma neman masa matsayi. Sun rasa yanda za su yi su saman ma wannan su saman ma wannan, a'a in an zo neman ma wannan sai a rusa wancan, kai Allah akbar. To shi kenan dai ba kai bane.
annabi ya ce Abubakar na ana maganar imani kai ce kai ba kai bane, la capital no ba kai bane. Kala Umaru, sai Umaru ya ce ana huwa ya Rasulullah, ni ne mutumin ya manzo Allah. Kala la to shi yana tunani ya fi Abubakar imani kenan ba, tunda ko kuma suna so su ji bakin manzo Allah. Abubakar ya ce shi ne mai imanin, an ce ba shi ba ne, to ai kai sai ka yi shuru, tunda ka san dai lamarin ku duk ɗaya ne. To amma duk da haka sai da ya tambaya, ni ne in ji Umar. Annabi ya ce la ba kai ba ne, walakin zalika alladhi yaqsifu na'al, wannan da ke zaune yake ɗinka takalmi ne. Wa qad kana a'ata aliyan alaihi salam na'alan yaqsifuha, kuma a manzo Allah takalmin shi ya tsinke ya ba Ali yana ɗinka masa, sai ce wannan da ke zaune yake ɗinkan takalmi shine wannan da Allah ya cika zuciyarsa da imani zai yaƙi Qurayshawan nan akan addini. To Jibrilu ya zo ya ce a karbi Allah ya ce a karbi shawaran wannan, kuma shi Jibrilu bai kirkiro hadisai balle mu ce shi ya kirkiro maganan. An ce Allah ne aiko shi, to ashe Jibrilun aka yi maƙariya, amma Allah ƙarya, amma Jibrilu ƙarya, amma manzo Allah ƙarya. Hai, ina za ku kai wannan ranar kiyama, wannan ku yi ma Allah ƙarya, ku yi ma annabi ƙarya, a Jibrilu ƙarya, kowa an masa ƙarya, saboda dai kawai ka samun ma Abubakar matsayi, kuma Abubakar ɗin nan fa ba dangin ubanka ba ne. Kai, oh Allah. To, kun ga za ku iya ne, sai ku yi ta yi. To, annabi ya ce wanda aka cika zuciyarsa da imanin shi ne wannan da ke ɗinka takalmi, Sayyidina Ali kenan, kuma wannan hadisi ma in kun duba cikin Tirmidhi yayi za ku gan shi, ya zo. Sannan har yanzu a babin annabi ya ce Abubakar ko Abubakar su ba da Abubakar ya ba da shawara. To yanzu wanda Allah ne da kanshi ya aiko Jibrilu a gaya ma annabi ya rinka neman shawaransa, to sai kuma gashi ya zo a cikin Sahihul Bukhari Qur'aninku. Sahihul Bukhari ya zo a cikin babban Qur'aninku, Sahihul Bukhari, na maimaita ne don ku kawo hankalinku da kyau. Buhari fi kitabit tafsir, ya zo a kitabu tafsir a Buhari, fi babi ƙaulihi ta'ala, a babin inda Allah yake cewa, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku ɗaga muryanku akan muryan annabi. Rawa bi sanadi, shi Buhari ya ruwaito, kuma kun ce duk abin da ke Buhari dai ingantacce ne. To Buhari ya ruwaito bi sanadihi an Nafi'in, da isnadinsa zuwa Nafi ibn Umar an ibn Abi Mulaika qala kadal khayrani an ya halika Abubakarin wa Umaru. To Abubakar da Umar fa masu ba da zaɓi mutum biyu da suka ba da zaɓi, suka ce annabi wani ne na zaɓi wani, wannan kuma ce annabi wani na zaɓa. To su biyun halakakku ne kada, sun kusa suna dab da su halaka. Abubakar sai ce Abubakar wa Umaru, Abubakar da Umaru. Rafa'a aswatahuma inda nabiyyi, sun ɗaga muryansu a gaban annabi, suna ta ihu suna hayaniya da hargowa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abubakar da Umar, kuma kun ce su ne manya, su suka fi kowa hankali. To in har masu yi ma annabi haka sun fi kowa hankali a cikin wa'annan sahabban, kai ai kuma abu ya ɓaci. Kai, to sun ɗaga murya suna ta ihu, annabi na zaune yana kallon su a gaban annabi, suke ta ihu tsakaninsu da juna, inda nabi in ji Buhari,
yanzu wani na ce yana jin haushi na maimako ya ji haushin Buhari, amma saboda an cika zuciyan shi da rashin adalci. A haushin Buhari za ka ji shi da ya ruwaito, sai ka ce to tun da ya shafi Abubakar da Umar, Buhari me yasa baka yi shiru ba ka ɓoye karatun? To Allah ya ƙi, ya ɓoɓɓoye wasu ayi, amma wannan ya fito. Ya gani, Abubakar da Umar, ya gani, rafa aswatahuma inda nabi, sun ɗaga muryansu gaban annabi, hina qadima alaihi rakbu bani tamimin, yayin da mahayan bani tamimin suka zo, jakadu ne daga banu tamim, fa ashara ahaduhuma bil akra'i ibnu habis, sai Abubakar ya ce akra'u ibnu habis za ba jagorancinsu, saboda al'adar manzo Allah ne idan wasu jama'a sun fito daga wani wuri sun musulunta, sai manzo Allah ya naɗa mutum ɗaya ya zama shugabansu sai su koma gida. To shine Abubakar suka yi katsalandan, suka yi shigan sharo ba shanu. Abubakar ya ce, ya manzo Allah, ka ba abin nan, ka ba al'akara ibn habis shugabansu, akhi bani majasha, wa ashara al'ahar bi rajulin ahar, shi kuma Umar ya ba da shawara a ba wani ne daban shugabancin nasu. Ƙala nafi'un, sai nafi'u ya ce la ahfazu ismahu, ban haddace sunan wannan nabiyun ba wanda Umar ya ce a ba shugabanci. Mun sani yana nan cikin wayansu riwayoyi. Faƙala Abubakar li Umar, sai Abubakar ya ce ma Umar, ma aratta illa kilafi, kai dai ba abin da kake nufi sai ka saba mini. A gaba annabi suke ta wannan hayaniyan, rigima ya kaure tsakaninsu, annabi na kallon su. Fartafa'at aswatuhuma, sai muryoyinsu yayi sama a gaban annabi, fi zalika a haka, fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan karatu, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi, kar ku daga muryanku kan muryan annabi, wala tajharu lahu bil qawli, kuma kara ku abin nan, kada annabi yana magana kuma kuna magana, ku daina. Jama'a sun zo sun zauna suna magana da annabi, kun jefa bakinku a ciki, kar ku yi haka, rashin ladabi ne. To ina hadisi da muka karanta ranan nan, wai Abubakar yana da imani shi tun ma manzo Allah bai zama manzo Allah ba. To gashi nan dai shine ke da wannan abin nan ma annabi, har Allah na faɗa da shi. To ka jari ba'dikum li ba'din, yanda kuke daga muryan juna akan juna, in kuka yi haka an ta habata malukum, in kuka yi haka aikinku gaba ɗaya ya rushe, wa antum la tashurun, alhali ba ku sani ba. Suratul hujurati aya ta 20 abin nan, suratul hujurati aya ta 2. To wannan aya fa, wannan faɗan ta ci gaba, bari da kila mu ga wata riwayar. Warawahu bi tariqin akhar aidan, kuma Buhari ya sake ruwaito wannan hadisin. Buharin dai ya ruwaito shi a wata hanya daban, a cikin kitabu Badi'il Khalqi, a cikin Buhari, a inda yake faɗi a cikin wannan riwaya na kitabu Badi'il Khalqi a Buhari. Faƙala Abubakarin, sai Abubakar ya ce, Amirul Kaka ibnu Ma'abad, ka sa Kaka ibnu Ma'abad ya zama shugabansu, suna ba annabi umarni, su suka iya, ba shi dole ne a ƙirƙiro hadisai a kare mutanen nan, saboda rashin mutuncin da suka yi ma annabi ya yi yawa. Annabi fa suke ba umarni, kaza za ka yi. Amirul Kaka ibnu Ma'abad, wa ƙala Umaru, shi kuma Umaru ya ce, bal amiril akara ibn habis, shi yasa na ce sunayen sun zo. Umar kuma ya ce, a akara ibn habis za ka sa, har zuwa inda ya ce fata mara ya suka yi jayayya da juna,
hatar tafa'at aswatuhuma har muryoyinsu suka yi sama. Warawahu aidan fi kitabil itisam bil kitabi was sunna, har yanzu dai Buhari bai saki wannan maganan ba, maganan ta masa girma sosai, bai sake ba, ya sake ruwaito hadisin a cikin kitabul itisam bil kitabi was sunna. Sannan wa zakara ba'dal ayatil mutaqaddima ayatan ukhra wa hiya qawluhu ta'ala, ya ambaci ayan da ke gaban wancan da muka karanta, ita ce innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. Dama zuwa azim din nan fadan Allah ya tsaya ranan, fadan da Allah ya musu da ya faro karatun zuwa azim ya tsaya. In ka dubi abin nan tafsirin Maulan Mushe Ibrahim a juzi na 5 ya kawo wannan azim, shi ma ya tsaye da karatun azim. To innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, wa'anda suke zuwa su sassautar da muryansu, su kai muryansu ƙasa-ƙasa a gaban annabi, ula'ika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, wa'annan su ne Allah ya jarabci zuciyarsu da tsoron Allah, mana wa'annan su ne Allah ya cika zuciyarsu da tsoron Allah, lahum magfiratun wa ajrun azim, suna da wata gafara a gurin Allah da wani sakamako mai girma. Masu ɗaga murya kuma a gaban annabi ba su da imani, Abubakar da Umar ne kuma kun ga dai Buhari ne, ba ni ba ne na faɗa. Shi yasa kullum ina tunatar da malaman nan, almajiran su ku rinka taya ni tuna musu, in sun zo za su zage ni ku rinka tuna musu, ku ce a karamakallahu kun ce a rinka adalci, ai ya ce Buhari. Ba a ɗauko Buharin a duba in ba ga karatun ba sannan a zage shi, in kuma an gani a Buhari ba sai ku zage Buhari ba. Karama almajiran nan kuna son shirya, haka za ku rinka yawan malaman nan fa. In kuna yi musu haka to za ku gano gaskiya da wuri. Idan sun zo za su zage ni sai ku ce to amma ya ce Buhari ne. Idan kuma gaskiya ne a Buhari ne to ai ba shi za a zaga ba, karama kala Buhari ya kamata ku zaga. Kagan kuka yi musu haka kun kwaci kanku daga batar da ku da suke yi, kuma su ma kun taimake su, gobe ba za su ƙara ba. Ba su da amana. To, Abubakar da Umar da Buhari ya kawo cewa masu ɗaga murya ne a gaban annabi ba su da imani. In ji Buhari gashi. Wai in ji Buhari, in ji Ƙur'ani. Allah da kansa ya saukar da wannan aya, shi ma Buharin kawo ayan yayi. Ba daga gare shi ba ne, daga Allah ne, direct Ƙur'ani, kuma ba hadisi ba ne, balle a ce wanda ya ruwato hadisin yana cikin masu ƙirƙira. Wannan direct ne. So sun ɗaga murya, Allah ya yi musu faɗa, aikinsu zai lalace, sannan kuma sai Allah ya ce masu sassauta murya su ne waɗanda suke da tsoron Allah, masu ɗaga murya kuma fa. To shi kenan dai, to wannan Buhari ne ya kawo shi, sannan kuma rawahu Ahmad ibn Hanbali, shi ma Ahmad ibn Hanbali ya sake kawo shi, aidan ya sake kawo shi fi masnadihi, a masnadinsa juzi'i na 4 shafi na 6. wa dhakara al-ayataini ila qawlihi abin nan ajirun azim, shi ma Imamu Ahmad ibn Hanbali ya ruwaito shi da abin nan, ya ambaci maganan Allah har zuwa ajirun azim, mana Allah ya yi ta faɗa wayanda suka ɗaga muryan nan a gaban annabi aikinsu ya lalace, kuma wayanda suke da imani su ne masu sassauta, masu tsoron Allah su ne masu sassauta muryoyinsu a gaban annabi. To saboda irin wayannan karatuttuka, inda malaman can masu ƙirƙira sun yi shuru ba ka sayin su Abubakar kobo. To, amma dole a ƙirƙiro hadisai don a kare wa'yannan shaida, wannan mummunan shaida da ƙur'ani ya yi musu. Shi yasa kai ta ƙirƙiro hadisai, Abubakar shi ne kaza, kuma ba ku jin kunya, Allah da kanshi sun ba annabi shawara
sun yi katsalandan sun tsoma mishi baki a magana tun bai gayyace su ba, Allah ya yi rigima da su, aikinsu ya lalace, sannan kuma ya nuna ba su da tsoron Allah, ba su da imani, amma ku ƙirƙiro hadisi ku ce Abubakar ya fi kowa imani, hantan shi na cin wuta, Umaru ya fi kowa imani, wai manzo Allah ya yi mafarki, wadda ke za mu zo mun gama da Abubakar za mu zo kan Umaru shi ma hadisan da suka nuna yana da daraja. Challenge na jefa wa malamai cewa Abubakar da Umar in akwai hadisi kwaya ɗaya tak wanda ya nuna ɗayansu mutumin kirki ne ko Abubakar ko Umar, hadisi ɗaya nake nema, an gagara bani, to gashi ni ina kawa da kaina kuma malamai magabata suna taya ni rusa hadisan, ba shi kenan ba dai. To waya annabi ya yi mafarki da ya tashi da safe yake gaya ma mutane, ya ce yau na yi mafarki na ga mutane sun sa riguna, wani rigan shi iya ƙirji, wani rigan shi ya tsaya mishi a cibi, wani rigan shi a gwiwa, amma da Umar ya fito na ga rigan shi ya masa yawa har yana jan ƙasa. Sahabbai suka ce da me ka fassara wannan mafarkin, sai ce da imani. Imani ya yi ma Umar yawa har ya zuba ƙasa yana jan ƙasa. To gashi Allah dai yana faɗa da shi an ce bai da imani. Oh Allah, saboda Abubakar da Umar da Usman ku ƙaryata Allah, ku ƙaryata manzan Allah, sannan kun zo ku tsaya Allahu akbar Allahu akbar shahadu an la ilaha illallah shahadu an la ilaha shahadu anna Muhammadar Rasulullah, ya zama ƙarya ai. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah kuma kuna tozarta shi saboda Abubakar da Umar, kuna tozarta Allah, ku ƙaryata ayan Qur'ani saboda Abubakar da Umar. Ba za mu daina yi muku faɗa ba, za mu yi muku faɗa. In ba ku bari ba, za mu yi muku faɗa don waɗanda ke tare da ku wanda Allah ke so ya shiryar, zai shiryu ya girmama annabi. To, sannan banda wannan ya zo a cikin Sahih Tirmidhi juz'i na 2, abwabu tafsirul Qur'ani, to Tirmidhi shi ma fa bai yadda a bashi a baya ba a wannan hadisi, shi ma ya zo ya shiga ciki. Ya zo a Sahihu Tirmidhi juz'i na 2, abwabu tafsirul Qur'ani, rawa bi sanadihi an ibn Abi Mulaika qala haddathani Abdullah ibn Zubair anna al-Aqra ibn Habis qadima ala nabi sallallahu alaihi wasallama, yace Aqra ibn Habis ya iso ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qala Abubakar, sai Abubakar yace ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, ista'miluhu ala qaumihi, ka shugabantar da shi akan jama'an shi. Faƙala Umaru, sai Umaru ya ce, La tasta'miluhu ya Rasulullah, kar ka shugabantar da shi ya manzo Allah. Fatakallama inda Nabi sallallahu alaihi wasallama, kun ga shi riwayan Tirmidhi yanda yazo, sai suka yi magana a gaban Annabi, hatta irtafa'at aswatuhuma, har muryansu yayi sama. Annabi ka gabatar da shi, annabi kar ka gabatar da shi, na ce ka gabatar da shi, na ce kar ka gabatar da shi, har muryansu fa yayi sama. Abubakar da Umaru, rigima ya tashi, annabi dai ya zama dan kallo. Faqala Abubakar li Umar, sai Abubakar ya ce ma Umar, ma'arata illa kilafi, kai ba abin da kake nema sai dai ka saba mini. Kawun gani akwai wani karatu da na gani an ce Umaru yaron gidan Abubakar ne, ko tun cikin jahiliya, tun suna can an ce yaron shi ne. Na kuma ga wani karatu da ya ce abokai ne tun suna yara, kuma abin da ya yi abin nan saboda abubuwan su ya yi daidai. To ƙala Umaru, sai shi Umaru ya ce, ma'arratu kilafaka, ba saba maka nake nufi ba, ni ma ra'ayina nake faɗi. Ƙala sai ya ce, fa nazalat hazil aya, sai wannan aya ta sauka, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi, kar ku ɗaga muryoyinku akan muryan annabi. Hai, to sannan ya zo a cikin ila akiril aya har zuwa ƙarshen aya. Ya zo a cikin sahihun nisa'i an-nasa'i juz'i na 2 shafi na 304, rawa bi sanadihi an Abdullahi ibn Zubair annahu, shi ma Nasa'i ya shigo maganan, ya ce
an karɓo an Abdullahi ibn Zubair daga Abdullahi ibn Zubair annahu qadima rakibun min bani tamimin wasu jakada mahaya daga bani tamimin sun zo ala nabi sallallahu alaihi wasallama sun zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qala abubakar yace amiril qaqa ibn ma'abad qaqa dan ma'abad zaka sa wa qala umaru yace bal amiril aqra ibn habisin zaka sa fatamara ya suka yi jayayya hatta tafa'at aswatuhuma kun ga mun kawo Buhari ya ruwaito ko mun kawo waye na biyu ma Tirmizi ko Ahmad ibn Hanbali ma yanzu muna Nasa'i to Imamun Nasa'i shi ma ya kawo hatta irtafa'at aswatuhuma har muryoyinsu suka yi sama fa nazalat fi zalika sai Allah ya saukar da aya akan wannan abin da suka aikata wa zakara 4 ayatin sai Allah ya ambaci ayoyi 4 gaba ɗaya a kansu suka sauka ayoyi 4 to al-ayatayn al-mutaqaddimatayn wa huma qawluhu ta'ala ayoyi 2 da suka gabata la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajaru lahu bil qawli kajari ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'azim wa qawluhu ta'ala innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati kai ashe su ne Qur'ani kira wawaye din nan masu kira annabi a bayan ɗakuna ka inna lillahi wa inna ilaihi ashe su ne ma nan la ilaha illallah yace innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati lalle wa'annan da ke zuwa suna ihu suna kiran sunanka bayan ɗakuna ya Muhammad su zo su tsaya a bayan ɗakin annabi suna ya Muhammad yace aksaruhum la yaqilun mafi yawan su wawaye ne ba su da hankali ashe akan su duk ya sauka walau annahum sabaru hatta takurja ilaihim lakana khairan lahum da dai su yi haƙuri har lokacin da ka fito gare su ya kai annabi na da ya fi musu alkhairi wallahu gafurur rahim Allah mai yawan gafara ne mai jin kai ashe su ne Allah ce mafi yawan su wawaye ne ba su da hankali amma ku duba wai yau su ne aka ɗora akan ahlul baiti Allah kai ta sannan rawahu tahawi shi ma at-tahawi ya ruwaito wannan hadisi shi ma a fi mushkilil asari a juz'i na 1 bi turukin salasa a hanyoyi 3 a shafi na 141 da kuma shafi na 142 wa rawahu fi juz'i na 2 kuma ya ruwaito shi har yanzu a cikin juz'i na 2 a abin nan hanya ta 4 a shafi na 299 wai to kun ga dai wa'annan ayoyi sun nuna rashin ladabin Abubakar da Umar. Kaga da bai yiwuwa kuma ka ce za ka yi rigima da Allah ko saboda Abubakar da Umar, in kuma ba zai yiwu ba kaga sai ka yi shuru da bakinka tun da ba ni na faɗa ba, ayoyi ne na ƙur'ani. Kaga in ka ce ni ne wallahi Allah ba zai baka ba zai kama ka don gashi ƙarara ayoyi ne daga ƙur'ani. In kana da rigima mai ayoyin za ka yi rigima da shi ne Allah, in kuma baka iyawa to kaga shuru za ka yi. Wannan shine shawaran da nake ba malaman da kila za su yi magana, ba su da ladabi, sun yi rashin ladabi kuma haka suke rashin ladabi a gurin a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma Qur'ani ya nuna mana ba su cikin waɗanda suke da tsoron Allah, ba su cikin waɗanda imtahana Allahu qulubahum littaqwa, ba su ciki. To, tun da ƙur'ani ya nuna ba su a ciki, akaramakallahu
ka daddage ba su a ciki in ji ƙur'ani. To, ga hadisai nan waɗanda malamai suka tattara suka zuba kwandon shara. Akwai hadisi wannan inda aka ce, ƙala abubakarin lil'a'ama, abubakar ya gaya ma makaho, abubakar ya ce ma wani makaho, ikbid ala lihiyati wa tawassal biha, kama gemuna ka kai kamun kafa da shi, ka yi tawassuli da gemuna idon ka ya buɗe. Gemu, ai ko ɗauka abubakar ya goya abin da zai faru. Gemu, to shi kenan dai, wai makaho ya ce, wai makaho, wai abubakar makaho ne, ya ga makaho ya ce bare taimake shi ya buɗe mishi ido, shi ma zai yi karama, ko mu'jiza ne, zai nuna karama. Kai da Allah ke rigima da kai, annabi na rigima da kai, ka zo karama? Ko da yake ba laifin shi abubakar ɗin ba ne, ƙirƙirowa aka yi aka bashi, shi bai san da wayannan maganganun ba, da ya musu faɗa ya ce, ina. Wayannan abubuwan da muka tauka ni ma kaina na neman wanda zan kama kafan shi ne balle wani ya kama yemuna. To ya dai ce makaho ya zai kama gemun shi ya yi tawassuli da gemun. To shi kenan dai to fana hada abubakarin wa wada'a lihiyatahu fi yadil a'ama. Abubakar ya tashi ya saka gemun shi a hannun makaho, ya ce, kama riƙe, wa ƙala amsik lihiyati, ya ce, riƙe gemuna, fi hubbi Muhammadin cikin son manzon Allah, sallallahu alaihi wasallama, wa ƙul ka ce, ya rabbi ya Ubangiji, as'aluka bi hurmati shaibati Abi Bakrin, ina kamun ƙafanka da alfarman furfuran Abubakar. Illa radatta alayya basari, ka dawo mini da ganina, saboda albarkan furfuran Abubakar. Ƙala faraddallahu alaihi basarahu li waqtihi, sai Allah ya dawo makahon da ganin shi take yanzu. Fa nazala Jibrilu alaihi alaihi salam ala nabi sallallahu alaihi wasallama, sai Jibrilu ya zo ya samu annabi. Abubakar ya samu wani makaho ne a wani gefe, ya ce, kai zo nan in buɗe maka ido, rike gemuna, ka ce ka kama ƙafa alfarman furfuran gemun nan idon ka buɗe. Da ya kama gemun, ya ce, ya Allah albarkan furfuran Abubakar, ka buɗe mini ido, sai ido ya buɗe, take ba ɓata lokaci. Sai Jibrilu ya sauko, ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kun ga tun annabi na nan ne. Waƙala sai Jibrilu ya ce, ya Muhammad ya kai manzo Allah, assalamu yukuri'uka salam, assalamu ya aiko da gaisuwa gare ka mana Allah, waya hussuka bitahiyyati wal ikram, kuma ya keɓanta ka da gaisuwa da girmamawa, waya ƙulu laka, kuma Allah ya ce gaya maka, wa izzatihi wa jalalihi, ya rantse da girman shi da ɗaukakansa, lau aka sama alayya kullu a'ama bi hurmati shaibati Abi Bakarin as-Siddiq, inda dukkan makafin da ke duniya za su zo su kama ƙafan furfuran Abubakar zuwa gare ni Siddiq, laradattu alaihi basarahu, da duk zan buɗe musu idonsu. Ba sai a tattaro su ba? Annabi bil mu'minina ra'ufur rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ya ce haƙiƙa rasulun min anfusikum ko min anfasikum, ga wani manzo nan ya zo muku daga cikinku ko kuma daga mafi tsadan cikinku,
azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahal da ku yana girma a gurin shi, baya son ya gan ku cikin wahala. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, mai kwaɗayin alheri ne zuwa gare ku. Bil mu'minina ra'ufur rahim, mai yawan tausayi ne, mai yawan jin kai ne ga mumunai. Sai ga Jibrilu ya zo daga Allah cewa in duk makafin duniya za su taru su yi kamun kafa da furfuran Abubakar zuwa ga Allah, idon su ya buɗe, gaba ɗaya zai buɗe musu ido, ba sai a tattaro makafin Madina ba? Ko ba je ko ina ba a ce to maza, na tabbata annabi zai haka. Saboda tausayin da yake da shi, annabi yana so ga jama'an shi makafi ne? Ai zai ce to maza ku shiga gari, duk da kuka ga makaho ku taro mini su zo su yi kamun kafa da gemun Abubakar. Inna lillahi wai kai. Ta sai ce Allah fa bai yi shiru ba, ya ci gaba, ya ce sai na mayar musu da ido ganin su duka, wa ma tarabtu ala wajhil ardi, amma ba zan bar makaho ɗaya ba akan ƙasa. Dukkan makafin da ke duniya in dai suka kama kafa da gemun Abubakar, to gaba ɗaya furfura Abubakar, gaba ɗaya ba makaho ɗaya da zai rage a duniya, duk zan buɗe musu ido. To sai makafi su zauna? Ni zan ji wannan labarin ina makaho kuma in shuru? Ai, da gudu zan tasance, ya Allah, da gemun Abubakar, na kama kafa ka buɗe min ido. Allah. Ta wannan hadisi dai ya zo a cikin Al-Gadir, juz'i na 7, shafi na 239, an ruwaito shi, wuri inda ake faɗin falalan Abubakar. Wai, to sannan akwai hadisi da ya zo shaidan Abubakar ya fi na Jibrilu. In Abubakar ya ba da shaida, Jibrilu ya ba da shaida, za a watsa da na Jibrilu, na Abubakar za a bi. Oh Allah, ka gani, Allah ka gani muna gaya ma al'ummanka. Allah karka kama mu da laifin abubuwan nan da ke faruwa, ya Allah. Allah ka karɓi uzurinmu, Allah ka karɓi hanzarinmu, ya Allah wannan aikin da muke yi, Allah ka dubi wannan aiki da mu da waɗanda suka karɓi wannan abin da muke suka gyara, Allah ka sa ya zama kuɓuta gare mu ranar kiyama daga wannan bala'i da al'umma ke ciki. Zakaran nasafi, to shi an nasafi ya ambato anna rajulan mata bil madinati, cewa wani mutum ya mutu a Madina, fa'arodan Nabiyu sallallahu an yi salliya alaihi, sai manzalla ya taso zai sallace shi. Ku duba manzalla fa ya taso zai sallaci mutumin, saboda mumini ne, shi annabi ya ɗauka mumini ne, ya kasa fahimtan yaya halin da wani hali mutumin ke ciki, shi annabi ya taso zai sallaci mutumin. Fanazala Jibrilu wa ƙala ya Muhammad la tusalli alaihi, sai Jibrilu ya sauko daga wurin Allah. Kun san Jibrilu nan dai bai da na kansa, ɗan aike ne na Allah zuwa ga manzan Allah ko manzannin Allah. Bai zuwa sai Allah ya aiko shi, in Allah ya ce je ka ga saƙo ka kai sai ya kai, to yanzu ga Jibrilu ya zo gurin annabi, kenan Allah ne ya aiko shi gurin annabi. Sai Jibrilu ya ce, ya Muhammad la tusalli alaihi, don bai yiwa Jibrilu ya zo ya yi ma Allah ƙarya, bai yiwa Jibrilu ya zo ya kawo wani abu ma manzan Allah wanda ba daga Allah bin nan yake ba, bai isa ba. To, amma sai ga Jibrilu ya iso, sai ce, ya Muhammad, ya kai Muhammad, la tusalli alaihi, kar ka sallaci wannan gawan. Famtana'a sai annabi ya bari, ya fasa sallan. Faja'a Abubakarin, sai Abubakar ya zo faƙala sai ce, ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, salli alaihi, yi masa sallah. Ni sun rikita annabin, to wanne zai bi ga mai gemu, ga wani da
in duma kafin duniya sun rike gemun shi, ido ya buɗe, ga kuma Jibrilu. Jibrilu ya ce, kar ka yi, Abubakar ya ce, kai. Ta Abubakar ya ce, salli alai, imishi sallah. Fama alimtu minhu illa khairan, ni ban san komai ba game da mamacin nan sai alheri, don haka sallace shi. To yanzu don Allah malamai tsakaninku da Allah, kar ku ba kanku kunya, domin in kuka fata wanda za a rena hankalinku, yanzu a iya hankalinku a wannan karatun ba fifita Abubakar akan annabi ba, malamai don Allah. Idan kuka ce ba fifita Abubakar akan annabi ba, za a yi muku dariya, za a rena hankalinku. To shi kenan, Abubakar ya ce, sallace shi annabi don ni ban san komai ba game da mamacin nan sai alheri. Fa nazala Jibrilu, sai Jibrilu ya sake dawowa, ashe yana jin su. Da ya zai hana annabi ya bari sai wuce abin shi. To sai ga Abubakar ya zo ce, ya annabi Allah, tallace shi. Don ni ban san komai ba game da shi sai alheri. Ko, fa nazala Jibrilu, sai Jibrilu ya sake saukowa, wa ƙala sai ce, ya Muhammad, ya kai Muhammad, salli alaihi, ka sallaci mamacin, fa inna shahadata Abi Bakarin muqaddamatun ala shahadati, saboda shaidan Abubakar ana fifita shi akan nawa, shaidan shi ya fi nawa, tunda Abubakar ya ba da shaida to ni na rusa nawa, Jibrilu na ƙarya ne? Jibrilu yana ƙarya? Yanzu tambayan da za mu yi ma Jibrilu, don me zai hana annabi ya sallaci mutumin da farko? Haka kawai bai ga aibi da mutumin ba kawai zai ce kara sallace shi ba aibi? Haka Jibrilun yake? Wanda annabi Allah da kanshi ya ma kirari, muta'in samma amin. Jibrilun nan shugaba ne, abin yi ma biyayya ne a duniyansu, amin, kuma amintacce ne ni Allah na yarda da shi. Shi ne zai zo yana wannan drama? To, shi kenan dai, ko karanta wannan karatu a cikin Misbahu Zalami na a Jardani, a juzi'i na biyu, wannan shi ne Jardanin, wannan karatu shi ne Jardani. To, shi kenan dai juzi'i na biyu, shafi na 25, ko karanta kuma a cikin Nuzhatul Majalis, juz'i na biyu shafi na 182, ku karanta a cikin Algadir shafi na juz'i na 7 shafi na 244. To, barin barku haka dai zuwa gobe insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa